To ka da ji zance haka muke so da an yi magana akan Niger ministan da abin da ya shafa kai tsaye mai da raddi da dumudumunta Niger ta gargadi tarayyar turai da ta daina tsoma baki akan harkokin ta na cikin gida na fannin shari'a. Ministan harkokin wajen Niger ya usangare kenan ya yi kira ga wakiliyar turai ta na wadda take aiki a Niger, ya yi kira ga wakiliyar turai zuwa ofishinsa, ya bayyana cewa kiran da majalisar turai ke yi na sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sabawa 'yancin ƙasa kuma haka ba zai yiwu ba. To ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka ɗaukaka Nijar, Allah ka kare makiyin Nijar, Allah kuma ka kare mana hukumominmu, Allah dume hannu a ciki wanda ake ma Nijar jagun ƙasa hare-haren nan da hana gwamnati yin aikinta da wani waye kowane ne ko a cikin ikuna yake kowane ne Allah ka walakanta shi ka hudda su daga ciki ka raba mu da shi ka taimake mu da taimakonka alfarmar wannan watan da muke ciki mai alfarma ya Allah. Allah dume man Nijar zagon ƙasa Allah kai ka san shi, Allah dume mu da sharri Allah kai ka san shi, a cikin gwamnatin nan yake ko a wajenta yake ko a wata ƙasa yake, ya Allah ka kawo mana ɗauki ka raba mu da shi, a bara mana shugabanninmu su mana aiki su rage wannan leburancin da ake huta ana walakanta jama'a, su waiwayo talakawansu wanda ba su so a taɓa su. Yau da an taɓa shugabanninmu duk inda muke za a ga muna tsaye har karkarwa muke, to muna fatan shugabanninmu su ma hankalinsu ya juyo kanmu yanda muke ƙaunar su ma su ƙaunace mu haka nan, kuɗinmu na ƙasa a riƙa ɗan aiki a cikinsu. Insha Allah mu ne muku fata alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu. Ɗan uwana ku sharin ku fartaje, Union European ta ce a saki tsohon hambararren tsohon shugaban ƙasa, tsohon kiski, ta ce a saki tsohon kiski wanda a cikin gidan yari. Ku fartaje ku share, lalle su yi taro sun ce kiskin nan a yi a sake shi. Fartaje la direct tsohon 'yan ta'adda yan bura uba Union European ma ba suna 'yan ta'adda ba. Ko kiski la famille ku partage sojojin mu masu albarka su yi nasarar kashe dan ta'adda 265, sun kama moto 152, sun kama mota 47, sun kama dan ta'adda 132. Partage la direct, ku sharing, ku lakin, ku partage. Allah ubangiji ya te. Wato Hassan bari in gaya ma wani abu, juyin mulki na CNSP shi ya kawo haɗin kai 'yan Nijar, gabas da yamma, kudu da arewa. Ɗan Nijar ya ɗimke wuri ɗaya ya dunkule wuri ɗaya. Juyin mulkin CNSP ba ta kawo wani abu ba wanda yake raba kan 'yan Nijar, babu shi. Babu shi. Tafiyar CNSP tafiyar ceton ƙasa ce, tafiyar haɗin kan ɗan Nijar ce. Duk wanda yake ganin cewa wai ni CNSP ta raba kai 'yan Nijar, to ya taya bincike kanshi, kai kan raba kanka da 'yan Nijar, amma 'yan Nijar suna nan ɗimke wuri guda. Suna nan ɗimke wuri guda. Kana magana Faransawa wai sun zo sun dawo da maganar Bazoum suna, to dama ai ba saki suka yi ba. Duk wanda ya kwance cewa wai Faransa wai ta kyale mu je mu yi yadda za mu yi da ƙasanmu, mu san yadda za mu ci da ƙasanmu, na rantse da Allah da halice ne je bincike lafiyar kansa, dan bai da lafiya. Bai da lafiya. Dan Faransa babu ranar da za ta bar mu. Babu ranar da za ta bar mu sai idan ta ga mun fi ƙarfinta akan dukiyoyinmu. Shi kaɗai ne zai sa Faransa ta bar mu. Amma Faransa magana wasa wuka, tabbas yanzu za su wasa wuka su domin wannan yaƙi da ake na Iran. Suna ganin cewa Amerika tana ta karya dokokin duniya, suna ta karya dokoki wanda aka yi na ƙasa da ƙasa, to don haka su ma za su iya cewa bari su yi yunkuri sai abin da suka ga dama su yi a Sahel. Kuma yunkurinsu insha Allah rabba abin da zai yi, domin 'yan Nijar a dunkule muke, tsintsiya maɗaurinmu ɗaya, kai tsaye za mu rusa su. Magana wai Faransa ta bar mu, da ba mu sa a ranmu ba ta bar mu, kuma mun san ba za ta bar mu ba. Mun san ba za ta bar mu ba. Don haka da ire-iren ka duk wanda suke ganin cewa wai da ko wani gilli da ko wata matsala wadda CNSP ta kawo game da rabuwa game da haɗin kai 'yan Nijar, to ya bincike kanshi, ya bincike lafiyar shi. A wurinmu ma bai da lafiya, wallahi bai da lafiya.
magana article 12 da kuke zawa kuna ta article 12 ya kadi ba shekaran mu nawa yau muna amfani da yaren Faransa shine yaren kasar Niger gabaki daya. Yaren Faransa yaren ubanmu ne, wa yake jin shi Niger? Sai kai shekara 20 da wani abu kana koyon shi a lakwal. Shekara 20 da wani abu kana koyon shi a lakwal. Kuma har yau je in ka tai gaban Faransawa su ce baka iya ba, kuma baka iya ba. Kai shekara 20 da wani abu kana koyon yaren. Dan haka duk wanda suke ganin cewa article 12 shi yake raba yan Niger, shi a'a kai ne kake raba kanka da yan Niger. Article 12 gyara ma ya kawo ga yan Niger domin yare ne na ƙasa aka ɗauko aka ce shi za a amfani a cikin ƙasar Niger. Ba wani yare bane aka ɗauko na daba. Daga ƙarshe Allah ya samu dace Nigerian be blessed. La famille ku sharin ku lakin ku partage. Waɗanda kuke cewa me yasa muke zagin waɗanda suke fitowa suna cin mutuncin ƙasa. To ku in har shawara ce ya kamata a ce kun ba suwa ku ba waɗannan da suke cin mutuncin ƙasa shawara su daina abin da suke yi. Dai yanzu ƙiyayyar su ma ba da shugaban ƙasa Abdurrahman Chani suke yi ba da ƙasa ne suke yi. Amma da yake ku ba kwa son gaskiya ba kwa ganin su. Ba kwa ganin laifinsu sai dai waɗanda suke fitowa suna zagin su saboda sun yi abin da ba daidai ba. Su ne kuke ganin cewa me yasa suke zagi. Kudibo ba mu da wata ƙasar da ta wuce muna Niger. Yau duk mun kafa da haɗin kai Niger ta tarwatsi na rantsi da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi muna cikin nadama. Kai ma mun yi na to ba za mu taɓa ba da haɗin kai ba. Bori ya hau ƙarya kukai. Partage la direct maximum sun ku tsabagen baku da albarka yan babba buru uba tsabagen baku da imani partage masoya ku kun zaɓi a ɗauki abin duniya a baku domin ku ci mutuncin ƙasar ku baku da imani ne ko muskana zarrati wani abin duniya ne zaka samu wanda ya fiye ma ƙasar ka wani abin duniya ne wanda zaka samu wanda ya fiye maka ƙasar ka wai ko iske ko kuna da hankali ko sakarkari baku da hankali ko kaɗan kun zaɓi cewa a ɗauki abin duniya a ba ku kasance cikin ƙasƙanci ko da wani lokaci kun zaɓi kawai ko da wani lokaci ku kasance cikin ƙasƙanci amma dai a ɗauki abin duniya dai a dai ba ku kai har Allah tsine muku albarka wallahi yo ga maza iya maza yan banza amma sai dai ba ku da albarka. Allahu akbar. Wa'ine European sun yi taro bisa kai ga saki tsohon shugaban kasa Muhammad Bazoum wanda mun san kuma duk wannan kulle-kullen magoya bayan shi ne waɗanda ke son kasa da tashin hankali waɗanda ke ta'addanci waɗanda ke goyon bayan ta'addanci wanda sun nuna ma 'yan Niger karara Bazoum ya yi kowane ɗan ƙasa Niger ya yi kowane zama ɗan ƙasa waɗanda an kai zama masu juyin mulki ƙasa ta zamna lafiya masoyansu sun ka bari ƙasar ta zauna lafiya su ba 'yan ƙasa bane duk Bazoum ya yi su zama ɗan ƙasa to mu ai ba ku birge mu ba da ba ku bari sun ka zo sun kai bambardan mu ba wallahi ba ku birge mu ba da ba ku bari sun ka zo sun kai bambardan mu ba da mu da ku duka ko mu dai da agoyan bayan CNSP daga son Chani da ba ku bari sun ka zo sun kai bambardan mu ba wallahi ba ku birge mu ba da ku kirayo su yadda aka ruguza Palestine yadda aka ruguza Isra'ila yanzu da ku kira su yi haka nan dan su kwato Bazoum su nada shi mulkin Niger ko su kai muku shi inda kuke so. Allah ya samu